Socrates baban ilimi kenan. An haifi Socrates a birnin Athens na kasar Greece a shekara ta 469 kafin haihuwar Annabi Isa. Mahaifinsa mai sana'ar sassakar dutse ne, mahaifiyarsa kuma ma'aikaciyar haihuwa ne, wato nan kamar a ce midwife, tun kafin aka kirkire wannan kalmar ta midwife. Tun yana yaro, Socrates ya nuna alamun mutum ne mai hankali da kuma tambaya. Bai damu da kuɗi ko kuma sarauta ba, duk bai damu da wannan abun ba. Abun da ya damu da shi shine ya samo gaskiya ko kuma ya samo fahimta. Lokacin da yake girma, Athens ya zama irin babban cibiyan ilimi ne a duniya. Mutanen garin suna son sanin komai da komai. Suna cike da manyan malaman falsafa, amma Socrates ya bambanta gaba ɗaya da sauransu. Yana ganin cewa mutane da yawa suna magana cikin hikima da fahimta, sai dai mutane da yawa abin da suke faɗa ma ba su sani ba. Shi kuma yana son mutane su gane gaskiyar komai abin da suke faɗa, ba wai da kansu, ba wai sai ko wani ya zo external ko kuma yace third party ya zo ya fahimtar da su abin da suke magana kai ba. Socrates bai rubuta littafi ba. Socrates bai kafa makaranta ba. Hanyar da ya ɗauka yana wayar ma mutane da kai shine ita ce tambaya. Yakan tsaya a tsakiyar kasuwa ko kuma irin ya je ya tsaya akan hanya, akan titi, sai ya zo yana tambayar mutane kalmomi masu zurfi. Kamar ya ce, kace kana da hikima, to amma menene shi hikima? Ko kuma irin ya ce, to kace kana son adalci, to adalcin da kace kana son to shi menene adalcin? Mutane da yawa ba su da amsa, amma wannan tambayar tashi tana da zurfi, ko in ce tana sa mutane tunani sosai. Wannan hanyar da ya ɗauka shi ake kira da Socratic method, wato nan buɗe tunanin mutane ta hanyar tambaya. Socrates mutum ne mai saukin kai, yana tafiya ma kafafunsa ko takalmi babu. Yana zaune a kasuwanni, sannan yana magana da kowa, yana magana da dattijo, matashi, mai kuɗi, talaka. Duk wanda ya zauna da Socrates sai ya tashi ya bar gurin da sabon abu akan shi. Daga lokaci ta kai lokaci, mutane da yawa sai suka fara bin Socrates, musamman matasa. Suna ganin cewa ai yana koya musu su tambayi komai, amma manya-manyan garin Athens ba sa jin daɗin wannan abin da yake yi. Suna ganin cewa kamar irin yana ɓata tunanin matasa ne, ko kuma in ce yana sa su yi shakka da allolinsu ko kuma su ki bin dokokin gwamnati. A ƙarshe sai gwamnati ta kama shi, aka kai shi gaban kotu, sannan aka tume shi da laifin lalata tunanin matasa da kuma kawo hargitsi ko kuma karyata alloli. Socrates sai ya tsaya a gaban alƙalan ya ce, ni ba ni da laifi, ko kuma in ce ni ba mai laifi ba ne. Ni dai kawai koya mutane nake su tambaye kansu, sannan kuma su nemi gaskiya su kaɗai, ba sai wani ya gaya musu ba. Yawanci alƙalan su ba su gamsu da wannan abin da Socrates ya faɗa musu ba. Daga ƙarshe sai aka yanke ma Socrates hukuncin kisa ta hanyar shan guba. Bayan tashi daga wannan kotu, an je an kulle sa, abokanansa da suka je duba shi sai suka je suna roƙan shi, suna kuka, suna ce mara Socrates ya kamata ka gudu daga cikin wannan kurkukun. Suka ce sun shirya saboda su kashe duk wasu masu gadi saboda su kubutar da Socrates. Socrates kuma buɗan bakin shi ce, na rayu cikin gaskiya kuma zan mutu cikin gaskiya. Ba zan gudu daga abun da ni ne na koyar da kaina ba. Da natsuwa sai ya zauna tare da almajiransa ya musu magana ta ƙarshe, sannan ya sha gubar nan na Hemlock, sannan ya mutu. Ya mutu cikin natsuwa, yana murmushi, yana cewa mutuwa ba shi bane ƙarshen wannan abun. Bayan rasuwarsa, almajiransa irin su Plato da kuma Aristotle suka fara yada wannan koyarwarsa, suka kafa makarantu, suka rubuta littattafai wanda suka sa sunan Socrates ya shahara har a yau, saboda Socrates bai rubuta littafi ba. Duk da cewa bai taɓa rubuta littafi ba, maganarsa ta yi yawa, ko in ce ta fi da yawa daga cikin littattafai na falsafa da wanda mu muke karanta a yau. A yau ana tunawa da Socrates a matsayin uban falsafa. Ya koya wa duniya cewa mutum ba zai taɓa zama mai gaskiya ba sai ya tashi ya fara tambayan kansa, ya nema ilimi, ya kuma kame zuciyarsa daga girman kai, kuma ya tsaya tsayin daka gurin yin daidai, ko da wannan abun da zai yi shine zai sanadiyar mutuwarsa. Sabanin yawancin leaders, ko in ce sabanin yawancin shugabanni da muke gani a yanzu. Idan ka karu da wannan bidiyon, ka yi mun sharing nashi, sannan ka mun comment da Plato ko kuma Aristotle, ko ma duk wani wanda kake so na kawo maka labarin shi daga cikin wayannan 'yan falsafa din, ko ma dai daban. Sai mun haɗu a labari na gaba.